Salman Majnun, Salman Majnun. Kai na garin nan fa komai ya ja abubuwa sai a hankali. Na da magana ai ya mashi kake magana. Ta kai zama kake yi a haka ba wani abubuwa. Wallahi kai da sai a hankali. Saboda ni duk abubuwan da nake ganin zai yi. Kai? Haka fa. Mugun gara ne wannan kana kallon sa bazara. Ai ta wannan gaske. Ina ganin sa haure ne. A hauren ma a mangala aka zo da shi guga. Wow! Kai? Haka ya tashi wai ya bi ka. Hakan dai. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A gaskiya na yi farin ciki matuƙa da yadda kika yi saurin amsa soyayya ta. Soyayya kuma? Soyayya ma. Malam, ka gani fa na yi haka ne saboda in tabbatar da kimata da mutunci na da daraja na kuma. Ta dalilin kallo na ka je ka faɗi har wasu suke yi maka dariya. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. Ni fa kin san duk ban gane me kike nufi ba. Ba za ka taɓa fahimta ba. Don haka sai ka tayi ka ga wucewa ta. Salman Majnun, Soyayya wahala Allah ya kiyaye. Salman Ba ta fahimta ba. Salman Majnun, Salman Majnun. Ya ke soyayya sai jarumi, sanadi na soyayya ne tausayi. Kai, wai tunanin me kake yi? Aba abokina. Abdul, Na'am? Allah ka gani sai tunani kawai nake. To me yake damu? To wallahi wata yarinya dai na hare da ita. Ya kamu. To yarinyar nan type ɗina ce. Ta gode. To amma ka san me matsala? Ta wulaƙanta ni. Amma da ina fatan ka isar mata da saƙon zuciyarka. Na isar. Na gode. To amma tukuicin saƙon Bai. bai wa zuciyar daɗi ba. Ta ai dama abokina ba za ka iya samun soyayya a lokaci guda. Ka san ita soyayya fulawa ce sai da ruwa. Mu ne muke kamuwa da san su lokaci guda amma su sai sun ɗan ja aji kuma wannan shine respect ɗinsu. Ka gane? Hala baka fahimci inda na dosa ba. Fahimtar da ni. Yarinya fa kwata-kwata ko uhun ba ta so ta ka baki na. Shi ma wannan matakin nasara ne. Ka san soyayya ba a samun da cikin sauki. Ka sake komawa karo na biyu. Ai dole ma zan koma. Na gode. Ai ni ko da za ta wulakanta ni in dai za ta anshi soyayya ta da ka baya. Ai an yi nasara. Na gode amma abin da yake faruwa kar ta wulakanta ka wai sosai irin wulakancin da ka gane sama dai. Ai ma ai ka san ba yace za a yi na jura wulakanci. Yawwa A kawai ai wannan ma kamar yace kace jan ajin nan to kawai ta dan jan da na koma wof dan jan aji ne kera. To shikenan ni ka gane ne? Bari mu fasa. Yanzu Hajiya tana can tana waiting. A haba da Allah wallahi. Dan Hajiya Sai kai wannan. kana goyo uwa. Nagode da wuri. Shikenan ka bai wannan dina. A'a. Wallahi ai dole ma na koma. A gida zan shiga. Kana ji? Yanzu dai ga mu a kofar gida. Ai sai mu samu yaro mu tura ko? To amma wai yaron da za mu aika gaba ɗaya ba wani labari unguwar. Kai wai suna nan ma? Kuma ga kofar ma kamar alamun abu da take. Duk abin da ya samu yaro mu tura. In kaga dai ba mu ta tsayawa a rana. A ba zai yiwu ba amma kuma dan jiran Salma ai dan mun jira ba wani abu ba. Kaga da yaron nan ma ya isa ake ada shi za mu aika. Ai ka tun da ka hauka ne. Ba haka bane ba. Wallahi ka hauka. Wallahi irin waɗannan yaron wayo ne da Ina su. ba tunanin ka yarinyar nan ta da kai. Ba wani hawa ya kake irin wannan kai kuma ka zo kai wannan dina ka ce wani ne. Wannan kwata tashi ne kanshi ce wallahi. Wallahi tallahi to ba kwata gidansu bace. Kwata gidan Salma? A'a, san da zuwa. Yawan sun. Ai yaro muke ta jira. To ashe ma ba kya gida. Barka da zuwa. Lizi ga ta fata zo. Dama dai guda ɗaya kake da ita. Idan ka bari ta shige kuma ta wuce. Wallahi tallahi ina matuƙar son ki a zuciyata. To a takaice ma wallahi ba ma son bane ba. Matuƙar ƙaunar ki nake.
ba za kuma ka rama ba tamare ka? Abdul. Idan kai ba za ka iya ramawa ba, ni zan rama. Haba Abdul. Haba Abdul. Lallai da ka kuskura ka ɗora hannunka a kaina wallahi ba za ka ƙara jin shawon ka ɗora hannunka akan wani ɗan adam ba. Ka ba ta dama ta gyara. Haba. Haba. Wai kai me yake damun ka ne? Me yake damun ka? Me yake damun? Mace za ka mara? Ai idan dai wannan din ne sai ka je ka samu namiji dan uwanka amma ka zo ka bi mace yanzu gashi ka ja mun asara mun tsaya a rana ka ce a rana kuma ta zo ta shiga ta wuce ban kusa da abin da za mu yi aba Abdul ya za ka yi mun haka aba Abdul wai ke kin san abin da Hajiya suke kullawa kuwa na sani ma cewa fa suka yi za su haɗa mu aure na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne ke fa ba suna kike ba idan kuma ba hakan ne a raina ba fa ai hakan ne ma a rai to gaskiya ka saba lamba a shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa lokacinsa tunaninsa duk domin biyan bukatarsa haba sadan masoyiyarsa Dama baka mutu ba. ba za ki iya kashe ni ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Abdul Kuka dalla. abin da kika yi ya burge ni Kai wani irin mayar soyayya ne. Dan mutum farai fa kika cika wuka fa. Majnun Salma. Ta dalilin kallo na ka je ka fadi har wasu suke yi maka dariya. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta Kware da gaske. Ya fuskanci hukunci kala-kala amma duk ya dau hakan a matsayin jarrabawar soyayya. Majnun Salma. zan keta ma haddu Mashiryin shirin Kalli Topsy wanda ya ba da umarni Rabi'u Kala. kin san irin tsana da ƙiyayya da kauki Salma ta yi wa abokina Salma Gaskiya Salma tana son abin duniya. Zai dinga zuwar muku a tashar Sharafi 24 TV da ke kan YouTube channel. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararra. Majnun Salma. Yaki ya soyayya ni zani mai da mara kuma gani zani shi so bai dubin makami nazari dai ya kai mukami haka kuma ba ya bi dalili sifati sakan zuwa fili na san da so shi ne mafari idan na bin sakwana ki tsari san can zuci safar masoyi da kaki ko sai ya saka ka yanayi mai yaki ya so zai zama sarki rago kuwa baya zama sadauki majnuna ka ce mina kanki kai na fansa ne gare ki kaunar ki take sakare